Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa Alhaji ga wani karfe wallahi na kawo maki. Daɗin bakin 'yan sanda bayan gaske da su sai an dinga sa ido saboda mutum. Salamu alaikum. Ai akwai wani labari da nake so in baka. Akwai takatsantsan akan wannan yaro ɗan gidan Malam Audu. Nan na gan shi ya ɗauki kuran lantana zai je ya kai ta wajen mai gwangwan ya auna mai. Kai yawwa saboda haka wannan yaro dole ai taka. Ka san shi? Na san shi tabbas yaron nan na san shi. Wannan yaro atacce ne. Dakata. To Yanzu a je a nemo mun yaron nan duk inda yake. yanzu za a je a ɗauko shi. An gama. Ya Yawwa wannan abu ne daraja. Tashi! Ka tsawo! Oyo, me na muku? Oyo Allah! Oyo Allah! To, a karmakan lawo. Wannan shine? Wannan yaro an kawo shi ɗan gidan Malam Audu. To, dakata. Ka tuna lokacin da ka gane kamar an taɓa kes ɗin nan da shi. Tabbas wannan yaro haka yake. Wannan yaro ga taurin ganciya Allah ya bashi. Shiru. Ka ƙara magana yanzu ne na faffasa ma baki. Duk wanda ya yi sata. Allah ƙara ma girma. 80 ko a datse mai hannu. Wannan haka yake. wannan haka yake. Allah ƙara ma girma. Allah ƙara. Allah ƙara ka. Ku tala mishi. Allah ya taimake. Allah ya taimake. Allah ya taimake. Cika aiki. Oyo, Allah ya Dauda, taimake ka. gyara. Mai gida, Allah wai. No. Ai wanda ƙara mai yaro ne bai jin magana. Wai. No.